zafi na in na aure kikin san zan baki gata aminiya ta ke na baiwa hanta ta kikin latina idan da ke ba za na damu ba ko da ba ni da kuɗi idan rabo ya rantse sai na aure ki ba ma gudi masoyiyata farin cikin kishi nake son gani a kullum sahibata in ji da ke ki lallaba kike ce za ki zan kawata sabida ke zan iya jure mugun zagi da gargadi akan ki ne nake rawa na yi tsalle har na yi ta zumudi ke ce na ke ce na sarauniya a cikin mata keke guda kike ba kamar ki da kansu ma matayensu suke faɗan kyawun halinki kina da kirki domin ke ba kyayin faɗa da kowa ni na zama naki tun da na gano kina da baiwa kece zan yi faɗa da wacce duk za ta ce da ni ba ta sanki tun da ƙawayen kawar diyar kanwata ma sun yabe ki kin ga ashe kina da kyawawan halaye diyar kanawa kuma ashe kina da dogon gashi kin yi makurar haɗewa kece nan aminiya sirri na ke na baiwa ki taimaka ki rike mun shi tuni na rike naki sirrin ba wanda kuma ma za ya ji shi mu zamo masu rikewa juna sirrin mu karmutuna mu zamo miji da mata waɗanda suke da rikon amana Billget ni naki ne si bawai kin san ina da kishi tsantsar tsagwaran tsabar kaunar ki nake yi ba fashi har yanzu ana ibawa nake zaune gidan mahaifina inna aure ki a mahaifata nake so mu zauna ke za ki zama mata Afnan Mix.